danna subscribe a tashar Jaruman Online TV. Jerin jarumai uku waɗanda suka fi kawo masana'antar kannywood kuɗi a mata. Jaruman sun haɗa da jaruma Hadiza Gabon da Hafsat Idris, jaruma Jamila na gudu. To, sai kuma muka kawo muku wata rawa da jaruman suke yi cikin rashin jin nauyin jikinsu ko kuma na ce rashin girmama jikinsu. Idan wannan shine zuwanku na farko wannan tashar, muna son ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon aiki. Ku yi mana lakin. Baba ka sai aka kalla. Yo Kido! Yo Kido bala'i. Yo Kido bala'i. Yo Kido bala'i. Yo Kido bala'i. Fresh suka bi ni da kallo. Wani batta ta nuno. Ita ce mana yanzu ta jiyo. Antibili kika kan ta gidano. Kai Kido ta samun ido. Shi da boss yanzu ya kake Yo Kido. ST bugo duka muzo. In na zo gurin ta cika san ido. Ita ce. Ta girma kamar ta fashe. Ita ce ta rike ni kudin ta kashe. Malama I get money zo kwalama. Kido Alhaji na iya babu zama. Yanzu ba mu ke kin gana yi kawa. Haba in ta gane tana kerawa. Ki gani ne da riba. Ki na kashe ni ki kashe ni da riba. Yanzu ga mu haka zuba. Showing the phone ta gane ka duka fresh. Choose overdose. Su muka tara. Fada da ni kin kar da ki fara. Kanka da ne kai, yellow fifa ne ko kai, ko ɗan sanda ko soja. Ba ka da wani position da ƙasa ta sa maka hannu, kawai aikinka ne na sa kai da kai. Zaman sa ido duk macen da kuka ga Allah ya rufa mata asiri. Ta yi sura ta kyau, zanenta ya fita kwarai, sai ku sa mata ido ku ɗauki karan tsana ƙarshen sunan da shine karuwa. Allah ya shirye ku. Ita ce ta rike ni kuɗin ta kashe. Yana faɗa inda Kido ba damuwa. Bana yanzu ko tana cikin ruwa. Kuɗin mu kullum yana da karuwa. Kai ya koma yin karuwa. She call me first, ita ta ga the rest. Ina bata tana cewa ta ga the best. I'm the life for the party. Kido bala'i. Yanzu gaskata the party. The girl is a mad. Danna subscribe a tashar Jaruman Online TV.